Hello ni malam. Dan more haka yi ne. Ina wannan kanwata ka wacce nace ina son ta a baya. Ashe yar iska ce? Sai ya kibta ido take haka yake ka ce wata fitalwa. Kwantar da hankalinka garinta ne yanzu na a gidan gala an samu ta waka sai rawa take. Ta karkada kugu ta karkada baya. Dan gala. Ka ji wakar. Ni fa dama garin ne ba jiyau ba. Wata yana sa cikin raina ne a zattona tana sona. Aka san hakan na yau ganewa yau zuciya ta yau gona. Ka ji wakar? Naji, amma kanwata wace kanwata wani dai kanwata ɗaya na sani kuma gata ina tare da ita. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba fa ke nake nufi ba. Ba kai di malam din ba. Di awwal nake so in kira di malam. Ya hakuri di malam. A to jama'a masu yaban Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna buƙatar waƙoƙin wannan bawan Allah, kuna zuwa YouTube ku rubuta injiniya SJR TV. Za ku samu waƙoƙinsa. Idan kuna so ku kira shi a waya ga lambar wayar shi nan. Fatan alkhairi masu yaban Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cika da imani. Na yau salati wurin safiyayye, na haman zona da ka rike shi ka dace.